Barka da zuwa wannan tasha mai suna Wambai Writers TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan ƙayataccen shirin namu wanda ƙungiyar Wambai Writers Association ta ɗauki nauyin kawo muku. Har ila yau dai ina ɗauke ne da ci gaban labarin mai suna ƙannen miji, wanda marubuciyarmu Amina Hamma ta rubuta. Ni Mrs. Maimale zan karanto muku da yardar Allah. Shafi na 3. Fitar ta ke da wuya sai ga motar folis daga headquarters. Take hankalin Hajiya Sa'a ya tashi, jikinta sai rawa yake. Woman police guda 6 suka shigo gidan, ko sallama babu suka ce, "Where is Mrs. Onyema? You are under arrest." Take Mrs. Onyema ta fara kuka tana cewa, "Abeg, Hajiya help." Hajiya Umma ta ce, "For what?" Tana kuka, 'yarta na kuka kanka ankara 'yar nata mai suna Uche ta ɓace a ribibi ta bar jaririya a kwance. Haka police suka wuce da Mrs. Onyema headquarter. Umma ta ce, "Alhamdulillah, yaya ne ya sa a zo a kama ta." Shi ko Kabir kunyar abin da ya aikata yake ji. Umma karama ce ta ankarar da su an bar bebi a kwance. Nan take hankalin Hajiya Sa'a da Kabir ya sake tashi. Umma ce ta kwantar mata da hankali cewa za ta ɗauki bebin ta tafi da ita gidanta kafin a shawo kan matsalar. Umma ta ɗauko bebin ta ce, "Allah ya miki albarka ya saki a tafarkin musulunci." Umma karama ce ta amsa mata da amin. Uce na barin gidan su Kabir sai moto park ta shiga motar Enugu. Misalin karfe 9 na dare Umma ta kira Isa su wuce gida. Ta tsaya Obalande Shopping Plaza ta sayi madarar jarirai da pampers da glucose. Tana isa gida ta kira wayar Yarima ta ce ya same ta a ɗakinta. Yana isowa ta ce ya duba mata lafiyar bebin nan. Nan take ya yi ma bebin 'yan dube-dube ya ce, "Umma, bebin lafiyar ta kalau." Ta ce, "To, alhamdulillah." Barista da Raham ne suka shigo suka gaida Umma da dawowa. Daga nan suka yi sallama da Yarima ya koma site nashi. Suka bar Barista da Raham ya koma site nashi. Su Barista da Raham suka kawo wa Umma tea da farfesu suka taya ta hira kaɗan. Suka ce sai da safe. Har wannan lokacin Umma bata saki jiki da su ba. Suna fita Raham ta ce, "My lord, kuma ina Umma ta samo baby?" Barista ta ce, "Gane min hanya, ai in ba don yau mun ja ruwa ba da zan lallaba ta in ji ina aka samo mana baby." Rahama ta ce, Umma kenan, kiyashi uwar jaye-jaye." Barista ta fashe da dariya sannan suka nufi ɗakin su. Wayan Umma ne yayi ringin, ta ɗaga ta ce, "Prof, barka da dare." Ya ce, "Kin manta mu yanzu safiya ne?" Sun daɗe suna hira suka yi sallama. Suka sallami juna. Umma ta ba wa bebi madara, ta yi wanka, ta yi mata wanka, ta ɗaura alwala ta kwanta. Kabir ya yi ƙoƙarin kirar wayar Uche amma switch off. Yadda Hajiya Sa'a ta ga rana haka ta ga dare. Kwana ta yi tana sallah. Bayan idar da sallar asuba ta kira Umma ta ce, "Yar uwa, an tashi lafiya?" Umma ta ce, "Lafiya kalau." Daga nan suka ɗan tattauna kan lamarin Kabir. Karfe 7 Hajiya Sa'a ta aika Sadiq ɗan ƙanin Alhaji ya ce ma Kabir ya same ta yanzun nan a Victoria Island gidan Hajiya Rabi. Ta ɗauki kin motar ta fita. Tana isa gidan Musa mai gadi ya buɗe mata gate tare da mata gaisuwa. Hon ta yi masa ta wuce ciki. Har cikin bedroom na Umma ta wuce. Ta iske Umma ta ma bebi wanka, ta kimtsa ta cikin bargo. Jin muryanta ya sa Barista da Raham suka zo yi mata barka da zuwa. Suka gaida Umma. Daga nan suka kama aikin gida. Barista ta ce, "Ala dole mun zama 'yan aikin gidan nan." Raham ta ce, "Abun ba a cewa komai." Kabir ne ya yi sallama. Take suka ce, "Big bros, oyoyo." Ya ce, "Kuna lafiya?" Ya tsaya suka yi wasa da dariya. Ya shiga falon ƙasa ya zauna. Rahama ta ce, "Bros, Umma ta ce in ka iso ka same su a falon sama." Take ya haura. Umma tana jin buɗe ƙofa ta ce, "Kabir ne?" Ya ce, "Eh ni ne." Umma ta ce, "Jira mu kaɗan." Jin kaɗan suka fito da bebin a hannunta. Ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, "Umma, Hajiya, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min halin da na sa ku."
Ko kallon shi Hajiya Sa'a ba ta yi ba. Umma ta ce masa, tashi mu shiga study room mu gana. Ya ce to. Umma ta ɗaga waya ta kira Prof suka gaisa. Ya ce mata yau za mu bar UK zuwa Abuja. Umma ta ce to barka. Suna gamawa ta katse wayanta. Misalin karfe 8 Aliyu ya shigo gidan Umma ya tarar da motar Misalin karfe 8 Aliyu ya shigo gaida Umma ya tarar da motar Hajiya Sa'a da Kabir a car park. A zuciyar shi ya ce akwai matsala kenan, Allah ya kyauta. Yana shiga ƙannen shi ya tarar a dining suna jera breakfast. Ya ce sannunku da aiki Barista Rashida da Grit Economics. Cikin girmamawa ya ce sannunku da aiki Barista Rashida da Grit Economics. Cikin girmamawa suka ce Dokta barka da safiya. Wuri ya nema a falo ya zauna yana kallon labarun duniya a TV. Uche ta waye gari a Enugu ta kunna wayarta ta kira ƙawarta Joy wacce suka yi karatu tare da ita a Ilori. Ta yi mata kwatancen gidanta. Nan take ta ɗauki taxi da zai kai ta gidan ta sa wayar a fly mode. Umma ta ce Muhammad Kabiru. Kabir ya ce na'am. Umma ta ce ka san kai musulmi ne ko kuma mahaddacin alkur'ani har ila yau kai dakta ne a karatu. Ya ce Umma ta ce to ka ji tsoron Allah ba tsoron mu ba, ka gaya mana gaskiyar al'amarin nan. Ya ce to na yi alkawari zan gaya muku gaskiya tsakanina da Allah. Umma ta ce muna sauraron ka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku tare mu a shiri na gaba don jin yadda wannan ƙayataccen labarin zai ci gaba mai cike da sarƙaƙiya a cikin shi. Ni ma dai na ƙosa in ji ci gaban labarin nan, saboda haka ku biyo ni Mrs. Maimale don jin ya za ta kasance. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment, sannan ku yi mana like. Ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.